mu ku yi subscribe sai ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora mun gobe. Yabba saurayi na yayi daban a cikin samari na ce yan samaru ku yi hakuri domin na riga da na tantance alƙawar na yi maka har abada ni da kai ba za mu rabe ba. Barka da mata. Yawwa. Please leave it. Bar nan da Allah. Kiya malam tun da na zuciya na ga budurwa gaskiya na ci ta kwanta ma a rai Allah ya ji gani. Budurwa ta kwanta ma a rai. Wallahi baka san me kake ba. Please leave it. Bar nan da Allah. Kai namiji ne, ni namiji ne. Bakin kowa shi ke kwatan shi a soyayya. Saboda haka ka bar ni na gwada basira na. Kila ga buta ci. Ka fahimta? Rayuwa ta yin bake to tamakar mutuwa ce. Manufata mai kyawu ce akan ki karki makance. Nasara ta za ta guje ga lokaci a kurace. Na dau laifi na tuba ki yafe min labari na. Ban san harafi wanda zai sa ki guje min labari na. Ɗinkin ka tafi so za ya sire min labari na. Ban samu ba kamar ki. Kai gaskiya na ji daɗin maganganunka. Haƙiƙanin gaskiya na kamu da sanka. Rayuwa ta yin bake to tamakar mutuwa ce. Manufata mai kyawu ce akan ki karki makance. Nasara ta za ta guje ga lokaci a kurace. Na dau laifi na tuba ki yafe min labari na. Ban san harafi wanda zai sa ki guje min labari na. Ɗinkin ka tafi so za ya sire min labari na. Ban samu ba kamar kyatarin yan mata. Ban sare ba a san kina da matsirata. Ban shirya ba na barki akwai tarin wauta. Ina so na nima ina son ki kin sani labari